suka kawo mana application guda biyu wanda suke da alaka da haske masu matukar muhimmanci, wanda kuma application nan kwata-kwata ba su da nauyi. Ko hatta waya Vivo kake amfani da ita za ta sauke ma wannan application. Application na farko ina masa ikirari da IKEA Tintek. Abin da yasa nake kiran shi IKEA Tintek shine idan har kana kallon haske, mafi akasari wanda suke amfani da waya da daddare idan ka zai dinga samun matsala. So amfanin wannan application din shine zai dinga rage maka hasken wayanka. Yawanci IKEA da muka sani na waya dan muka sa yawanci za ku ga ja ne. Yanzu misali kamar wannan IKEA din idan na sa shi ku kalla sama screen din za ku gani. In na sa shi haka za ku ga ja ne, za ku ga cikin screen din yayi ja. In na haka da za ku ga ya fita. Idan na haka na sa za ku ga ja ne. So amma shi wannan IKEA Tintek din idan na sa maimakon ku ga ja za ku ga screen din nawa duhun ya ragu sosai yanda za ku ga kamar an sa Tintek hakan na sama abu, sai saka nake kiran shi da IKEA Tintek. Yanzu kamar misali na sa shi haka, in na sa shi haka na dago waya na za ku ga hasken gaba ɗaya ya ragu. Idan ma kuma na rage screen brightness na waya na haka za ku ga kwata-kwata kaman ba a kallon cikin wayan ma. Gashi yanzu ni da inke facing waya na zan iya amfani da shi normal, amma kuma kai da kake gefe na ba za ka gani ba. Kaya kaman Tintek kenan. Sannan kuma hasken ba zai dinga reflecting idan ka har idan ka zai samu matsala ba. So shi saka kake da matukar amfani da ya kamata na kawo muku da wannan application din. Application na biyu kuma application ne mai kayatarwa. Bari in cire wannan IKEA Tintek din. Application na biyu kuma application ne mai kayatarwa. Kamar da kuka sani Samsung users sun fi sanin wannan application din sama da kowa. Saboda suna su already feature ne ma na kan wayan. Ba wai application bane a waje. Za ku gani Samsung round light, idan aka maka text hakan nan za ga wani blue din light ya dan yi blinking a saman screen din mai a Samsung. To shi kuma wannan ta inda yafi wancan kayatarwa, za ku ga gashi nan kala-kala ne ma a cikin nan zan iya saka wannan haka, ko ma misali zan iya saka layi, ko da kala kake so zaka iya sakawa. Shi kuma a na Samsung dama za ku kawai iya wani blue ne kawai. So amma shi wannan zaka iya saka layi, idan default kasa za ku gashi na za ku gani wani baskare ne gashi na a saman screen din na hoto. So amma zan iya rage masa girman nan. Misali shine zan iya mai da shi haka. Zan yi mai da shi haka border size kenan. Idan na haka za ku ga yana raguwa, in na haka za ku ga girman yana karuwa, in na haka za ku ga yana raguwa. Sannan kuma wannan line zan iya canja shi, hatta animation za ku ga yana kewayawa a jikin line, kuma hima yana tafiya. Zan iya ƙara masa speed, zan iya ragewa. Sannan kuma koda kala-kalan jikin line za ka isa, kamar yadda na Samsung iya blue ne kawai, shi kuma na wannan application din za ku ga a kala daban-daban. Yanzu misali anan za ku ga gashi na kala 3 kala sannan kuma da 4 kala. So feature da yawa wannan application, duk wani application da ka sauke shi da kanshi ma zai dinga taimaka maka wajen ka san feature na cikin application din da kuma duka wani abubuwan amfanin sa da kuma duka kayatarwar su. Kuma insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo mana wasu application da suke da alaka da wani abu daban wanda ba haske ba, sannan kuma wanda za su taimaka maka ko sauƙaƙa maka wajen amfani da wayanka na Android. So wannan kenan ma da bidiyo na gaba. Thank you.